yan matan bana sun saka titin sabon rayuwa in za ka ga baby yaba wuce labari daga so picture kan pejin ta fine girl up in fuskata ta tasba karkata ta fi da tsaraici tana tallar to ko malam ya gano to mace mai aiki haka let's go ringing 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 sabuwa zamanin nan yayi sabuwa yan matan bana sun saka cikin sabon rayuwa in saka ga baby ta hadice kyau ta zama sabuwa yawa kuji labari daga Instagram na gano ta nace mata ta dau selfie picture kan pejin ta na kan nota fuskar ta zuwa karkata ta fi da sarki tana tallar su zuwa ta kuma nan ya gano ta na san tabbas sai ya jikita alalala ne wayo